Dandawai TV, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar. Baba ya kamata dai mu yi sallah ko? Gaskiya amma lokaci ne na sallah ko? Oh, ka fi ni gaskiya fa wallahi tallahi. To bari mu dan sace mu ji me duniya take ciki dai tukunna. Is the dashi Ovista on the beat. Abu kamar wasa karamar magana ta zama babba. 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 Abu kamar wasa. Yeah! Da farko abin kaman wasa yanzu mu ake ce wasa tunda mun ji jiki a da yanzu dole mu warwasa cizon su muke yi kaman wani kwarkwasa. It's been a long way kaman Lagos to Gombe. Ko gani na kake so ka yi dole you must pay. Ko reply muka yi sai ka ji an ce mun gode. Boss, kowa na ce mun ranka ya dade. Kowane dakika telefon dina na ring ring ring. Yan mata in my DM be like love one thing sai na ce no, cause now money be the first thing. Omo turn on the radio, I'm feeling the din din din. Karamar magana ta zama babba.